musulmi ne kaɗai yake da amsan tambayoyin guda 7 ka rubuta su ka ba kowa a duniya, ba wanda zai baka amsar su daidai sai musulmi. Tambaya 7 ce, 7 questions, ba mai iya amsa su daidai sai musulmi. Ni waye yayi ni, me yasa yayi ni, a ina nake, me nake yi, ina za ni, me zai faru. Ni waye yayi ni, me yasa yayi ni, a ina nake, me nake yi, ina za ni, me zai faru. Ka rubuta wannan tambayar ko ina ka sa ta, ba wanda zai baka amsar ta daidai, komai iliminsa, komai karatunsa, komai digirgin ɗinsa, ba zai iya baka amsa wannan tambayar daidai ba sai musulmi kaɗai shi yake da amsarsu. Yanzu kowa ya ji amsa a zuciyarsa. Ni waye? Ni mutum ne ɗan annabi Adam, wanda aka yi shi daga ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Waye yayi ni? Allah. Wallazi khalaqakum. Me yasa yayi ni? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. A ina nake a duniya? Me nake yi? Ko ibada ko shiririta? Ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi. Daga hisabi wuta ko aljanna. Shikenan an rufe babu. The end. Ba musulmi ba wanda yake da wannan amsa.